Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A yau za mu fara zango na biyar wanda shine na ƙarshe, ko muna fata da wannan zangon ne za a samu cikakken abin da muke so a samu a wannan jami'a ɗin. Yawancin mutane suna ɗaukan kan cewa gwagwarmayar Imam Hussaini ta ƙare ne a lokacin da jikunansu masu tsarki suka faɗi a saharar Karbala da kuma haimomin da aka kakkafa a wajen. Sai dai lamarin sam ba haka ba. Lamarin bai tsaya iya nan ba, take ma a lokacin aka fara wata tafiya ta isar da saƙo da bayyana gaskiya. Tawagar Imam Hussaini ta tashi daga tawagar da suka yi yaƙi sun koma tawagar da take na ribatattun yaƙi, wanda a cikinsu shugabannin su ne Sayyida Zainabul Kubra da kuma Imam Sajjad. Sun kasance suna tafiya daga wannan birni zuwa wannan birnin, sa'annan kamar a ce daga Kufa zuwa Sham. Sai dai wannan tafiyar nasu ba kawai tafiya ba ne na waɗanda suka kasance aka ci su da yaƙi. Tafiya ne suke yi irin na waɗanda suke buɗe birane suke cin su da yaƙi, amma da menene, ba da makami ba, sai da wata bayyananniyar gaskiya wacce kowa aka ɓoye mata shi kuma bai santa ba, wanda ta dalilin wannan tafiya ɗin mutane da dama suka sani. Darasin da za mu koya a yau shine rayuwa, ko mu ce gwagwarmaya ba ta ƙarewa saboda wata asara da aka yi. Shugaba na ƙwarai, duk wanda ya san me yake yi, yana amfani da dama da lokaci domin ya yi nasara. Za mu koyi kan cewa daga gurin Sayyida Zainab da Imam Sajjad kan cewa sun yi amfani da yanayin da suke ciki wajen ci gaba da gwagwarmaya da suke yi wajen bayyana gaskiya, wanda ya mafi muhimmanci fiye da ɗaukan makami. Sun bayyana mutane gaskiya halin da suke ciki, sun bayyana mutane kan cewa su wane ne su, kuma me ya faru, ba su bari an binne gaskiya ba ko kuma an sauya tarihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.